Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business, ya ce ka kiyaye ababe guda uku. Na farko, customer centricity, shine ka da wato customer centricity ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abin da kake masa nan shi yake bukata, shine customer centricity. Wato ka da customer ka ya zama sarki a wurinka, ka girmama shi, duk abin da customer yake in bai saba wa ka'ida ba ka yi shi. Na biyu ya ce me long term thinking, kar a rika tunanin gobe ko jibi, a rika tunanin next year, next decade, next century, shine long term thinking. Kar tunanin kai ta kai ta wai magani sha yanzu magani yanzu, a'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important a duk abin da kake. Shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention, ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkirawa mutane abu ba sai suna bukata ba, wata ran za su bukata din. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara, za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba, ka jure. Shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin kamfani, sai an koya musu haƙuri akan asara. A ƙa'ida abin da nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba daukan wai dan kayi failing a abu sau daya wai opposite ne na nasara, a'a, foundation ne, shine asalin foundation nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka dauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita per head na Silicon Valley is mind-boggling. Amma abun sha'awa in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau daya biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara ba ka yi nasara ba, na biyu baka yi, sai ka ce ka daina, a'a, ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa Failcon, wato failure conference, sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato ana karantar da mutane su rika embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah wata rana, kai ma sai kai hakuri, dan adam kake, sai ka dauki rayuwa da sauki. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi.